masjid abi hurairah kitabu sunna da manhaji salafiya da ke tashan dan fulani sabon kurta wanda malam ibrahim isa sai fadula ya gabata da wannan kuma nake cewa za mu je ga shirin musamman na dandalin mawaka da muke kawo muku ranar asabar na barka da sallah a yau a cikin zauren namu kuma za mu kasance ne tare da bakonmu na musamman wato usman adam asatar ansa wanda in ya bayyana muku kanshi za ku gane kowane ne bisa ga inkiyarsa bayan nan kuma insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shirye mabambanta masu ilmantarwa da faɗakarwa daga nan Hamani Radio FM masu raro suna na alamun sarkin waka kamar yadda sunan inkiyar take yi musa Abdulhamid Dibal kenan haihuwar suna Usman Adam muna yi maka barka da shigowa da kasance kanka a wannan babbar kujera ta taurarin mawaka. Zan so ka gabatar wa masu kanka masu sauraro kanka da inkiyarka da za su gane wani ne kai sannan sai mu tsundum a cikin shi. Bismillah. To kamar yadda kace Usman Adamu kuna tare da Usman Adamu wanda aka fi sani da Dan Mutan Yobe. Wasu da dama sun sani wasu da dama ba su sani ba. Dan Mutan Yobe ne ke cikin wannan zaure wannan gidan rediyo mai albarka namu na garin Biyu. Dan Mutan Yobe mawaki ne a nan karamar hukumar Biyu da faɗin Borno da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda ya faɗi wasu sun san Dan Mutan Yobe wasu ba su san shi ba wasu kuma sun san muryar waƙoƙinsa wasu ba su sani ba wasu kuma suna jin waƙar ba su san shi ba ne. Dan Mutan Yobe kamun mu je ko'ina idan aka ce waƙa ita waƙa guda ɗaya ce imma ta yabo ga manzon Allah imma ta yabo ga mutanen siyasa imma ta gargaɗi ga al'umma imma ta faɗakarwa imma ta akwai wanda ma sun zaɓi su yi duka sunan kuma waƙa kuma suna mawaƙa ne. Menene zai bambanta mawaƙi na ƙwarai da mawaƙin banza a ta fahimta? Ni a nawa fahimta gaskiya akwai hanyoyi da yawa wanda yake nuni ga mawaƙi na banza da mawaƙin da yake ya bi hanya mai kyau. Domin ita waƙa mutane da yawa sukan iya mata fassara da yawa. Ni amma a yanda na ɗauki waƙa gaskiya a duk inda kake ka tsarkake kalamanka. Ka tuna wannan waƙar da kake yi wace magana za ka faɗa wadda za ta ɓata tarbiyyar wani. Akwai ƙannanka za su ji waƙa akwai ƙannanka za ka girma akwai 'ya'yanka ma aure za ka yi irin wannan abubuwan da yawa ko ba gaskiya ba. In ka yi waƙa wadda bata dace ba kullum da ita za a tuna ka. In ka yi ta kirki kullum za ka ji ga misali a malamanmu wanda suka yi ɗan ja zamani ko kuma suka ɗan ji waƙoƙin ɗan ƙwairo za ka ji su tashi ma misali za su ce wani mawaƙi ya ce kaza kuma waƙoƙi su ɗan ƙwairo da su Shata sun ce kaza a waƙan kamar yadda mawaƙi in ya zo ya faɗi wani magana yadda ka san hadisi saboda yana misalta abun yadda ya dace. To gaskiya ne a yadda na ɗauki waƙa gaskiya ka tsarkake kalamanka ka tsarkake zuciyarka duk abin da ka faɗa ka tabbatar wannan maganin bai taɓa addininka ba balle har wani ɗan wani addini ya ga kaman ka banzantar da addininka kai kokari ka tsare addininka ba iya ko ba me ma ana buƙatan ka tsare da addininka shine best. To balle waka wannan akwai wanda kuma suke yin wakar dan cin abinci kamar yanzu waka ai sana'a na dauke ta ka ce zaka taba waka za mu iya yaƙi da kai wallahi zan iya yaƙi da kai saboda ni na dauke ta wajen neman abinci kamar yadda in na zo shagon ka ba za ka iya daukan misali ba ka in yadi kake sai da ba ka dauki yadi ka ce ga ai kyauta ba ni ma ina ga waka ai ba zan iya ma kyauta ba an ga gana wa mutum waka kyauta kawai a biya ka yana da muhimmanci a wajena sannan za a yi waka kyauta. Yawwa kamar akwai wata waka da na ji ta Zero sarkin waka ya ce kuɗi ba ta saye ma waka amma mutuncin ka na sa ma waka sannan kamar wane da wane da musu waka
kyauta ya musu waka ba biyan su. To kaga yanzu abin da ya sa yi wannan abun saboda shi yanzu wakar sana'a ya dauke ta. To kila mutuncin kaɗin more especially yanzu kaman akwai misali kaman dan siyasa, duk dan siyasan da ya mai da kowane yaro ɗansa yake kokarin ya ga ya faranta wa yaro da maraya da wanda ba maraya ba da ɗansa da wanda ba ɗansa ba da kai yan siyasa har nawa zama ya taimake su. To mawaƙi yakan iya mai waka kyauta kuma bai nemi ya gan shi ba saboda abin da ya yi. Dan Mutan Yobe, akwai wani abu da yake faruwa sau da yawa a mawaka, ko ya taɓa samun ka kamar me ya kai waka bayan ka saki wakar ta fita sai ka dawo kana kashi da na sani da ban yi wannan wakar ba, ya taɓa samun ka? gaskiya har ga Allah da ke kasan gaskiya majority a yanzu mawaka sun dan wannan ba rubutu suke ba. More especially kamar ni gaskiya ban taɓa yin waka musamman mata mai gidana, ban taɓa yin waka in zo ina da na sani da ban yi ba saboda ni duk betara a yanzu ban so in kira sunan shi ba tukuna labari ya nisa, babu abun da zan mushi in ne mai waka kawai sai dai in ga kamar yabon da na mushi a ƙoƙarin da yi wa talakawa yabon da na mushi bashi yake bi na har yanzu ba ban biya shi bashi. Misali banda wakar betara kawai wata waka ai ba shi kaɗai kake mawaka ba, na ji wakar ka ta wasu mutane na daban-daban har gwamnan Yobe mai mala, amma wai ko ba wakar siyasa ba ko wata waka misali kai kamar irin waƙoƙi dai kai wata waka ka sake ta sai ka zo kana damar me yasa ne wannan wakar gashi kuma baka yi tsammanin wakar za ta je wani wuri ba, ta je kuma akwai abin da ka faɗi a wakar ba ta dace ba. Gaskiya akwai waka guda ɗaya kuma ta auren aboki na gaskiya jiya ba muna tare da shi ya kunna mu wakan na ji wakan akwai magana da na faɗa ba ta yin daɗi ba, na ji a lokacin da na yi wakan ka kyale kawai lokacin in kai ya zafi, amma na zo na yi da na sanin wannan kalmar waka ta mun daɗi amma wannan kalmar na yi da na sanin ta. So tun da an samu wata waka ɗaya wacce kake jin cewa wannan wakar da baka yi ta ba ko kuma wata kalma ɗaya a ciki da za a cire maka ita a waka da kana so, menene ya fi burge Dan Mutan Yobe a cikin al'amura na yau da kullum da ake gudanarwa a rayuwarsa? To gaskiya ne abin da yake burge ni abu ɗaya ne, mutum ya zo ya nemi taimako a wajena a lokacin da nake da shi in mishi ya tafi yana farin ciki, wala ka zo ka nemi bashi a wajena ina da shi in ɗauka in baka, wala ka zo ka ce in taimaka maka ina da shi in ɗauka in baka. Abin da ya fi ɓata min rai a rayuwa kuma wallahi mutum ya zo neman taimako a wajena ba ni da shi ba ni da hanyarsa, wannan abin da kan iya takura. A harkar waka akwai wani abu da aka taɓa maka wanda ya ɓata maka rai wacce duk sanda ka tuna yana ƙona maka zuciya? Akwai kamar yadda ka ce mawaƙin mai malabu ne, kai tabbas na yi wa mai malabu ne waka guda 3 to amma gaskiya abin da ya ƙona min rai amma ban ɗauke shi a matsayin ɓaci rai ba, na ɗauke shi a matsayin nasara. Na ɗauki waka daga nan garin Biyu saboda ni ba zan iya barin Biyu ba, gari ne wanda kama an yi binne cibiya na anan. Na ɗauki waka tun daga nan garin na tafi Yobe na je na zauna na ɓata kuɗina na ɓata lokacina don in haɗu da mai girma gwamna, amma sai aka samu wasu tsirarru farko abin da suka fara cewa ai kai mawaƙin betara ne a can jihar Yobe. Yawa kai mawaƙin betara ne, so don haka kai kana gidan kuɗi ta ya za a yi mu haɗa ka da gwamna, ai ba zai yi a haɗa ka da gwamna ba saboda kai duk wani abin da kake nema ai ka samu abun betara. Sai na ce betara mai yi ne amma ana wata nuna ina da haƙƙi in yi waƙa in kai Yobe ko don ci gaban gari na ma. To daga nan kawai sai na danna full stop da mu'amala da su saboda ni ina da wani abu guda ɗaya, ni a duniya duk inda nake ina ba wa mutum darajar shi, ina so ne ma in dai ina daraja a wajenka in dai yadda Allah subhanahu wataala ya tsara wa dan adam darajar shi in dai ina da shi a wajenka to ina so ka nuna min daraja kamar da